Moody on the beat. Yau ma labari na ɗauko batun soyayya na saƙo. Idan kun gane batuna da kwan soyayya na ɗauko, riko na amana akan so yana sa soyayya karko. Kallon soyayya da taimin ta sace zuciya a farko. Na san ko sarki akan so yana faɗowa a tarko. To ni ma yau gane so ya zamo min sannadin tunani. Batun dai kan sahibata nake yi gimbiya ta mata. Kullum ba na kwantiya sai idan na yo kiran wayarta, sannan na yo tambayarta. Fatan ba damuwa gare ta, ta ce mini inda ina nan kalau wannan ya ishe ta. Ta ce mini ita damuwarta da ba ta ji na kusanta. Na ce mata kar ta damu wannan a kwana a tashi ma ya aure. Wadam sai tafiya ta taso, tana so wai ta je Kaduna. Na ce mata wai me ake yi domin rai ya ɗauki kuna. Sai ta ce mini kar da na damu amma a Kaduna za ta kwana. Sai na ce mata to babu komai amma ta riƙe min amana. Amma so shi ya fi ƙarfin zuciyata domin idona ya nuna. Sai dai ta ce min tafiya wai ba mutuwa ba. Ta fito da jakarta a hannu ga hawaye duk yana kwaranya a idanuna har da nata. Daga kallo babu kiyayya sai na kai ta can tasha ta mota har ta hauni ban juya baya. Sai direba ya ja sunan a mota tafiyar su kwani babu sanya. Na kira ta waya dan na ce mata fatan komai a daidai. Sai ta ce mini ba damuwa sai na yo duka addu'a gare ta. Jim kaɗan sai ga kiran wayarta a wayata na yo ɗagawa. Sallamar da na yo a gare ta wani shi ne ya yi amsawa. Sai ya ce mini shi ɗin dai da mutane yake garkuwa. Sai ya baiwa abar so waya ta faɗa mini komai kuwa. Ni ko nan take abun kawai ƙasa shi ne na yi faɗuwa. Asibiti a can ne na ganni da buɗewar duk idanu. Kira sunan sahibata domin ita ce rayuwata. Aka ce mini in sa salama a cikin raina za a ganta. Ni kwa sai na yo tambayar su a ina ne wai za a ganta. Aka lissafa min kuɗaɗe wanda za a da su dan a ganta. Miliyan 6 ne za a kai wai domin fanso rayuwarta. Gashi mu talakawan gari ne miliyan 6 ba mu da hanya. Ita ko dama marainiya ce a gurin kaka ne ta girma. Tafiyar da ta yo izini ne wai ta je nema a bani dama. Mi aure wai har mu tare domin juna duk mu sama. Haka din nisan ban sani ba sai sanda ta fada a koma. Haka din ya sa nai ta aiki a ciki tabbas har da noma. Domin fanso sahibata wadda zuci take yin bukata. Sai na ɗebo yan silalla domin ceto rayuwarta. Aka ce mini ga inda zan kai kuɗaɗen domin sakinta. Sai na kai su ina yin tsimayi da jira domin sahibata. A sake ta nake yin bukata ko na samu nutsuwata. Suka ce mini ga inda zan je da zuwa gawar ta ni na tsinta. Sun ɗauke ran sahibata ne ma tamkar sun kashe ni.